mutum biyu ko hudu bayan babur kowane da yake da jigida ta harsashi sai ta kallo ya zama abin kallo. What is this? Kuma zai kashe mutanenku, ko uwa ko uba duk zai kashe ku. In sai mun tashi tsaye, ba wai ba mu da kuɗin, ba da kuɗin, ma da kayan aiki. We can spend nonsense money. Mun ba magana hasalar ma mun yahi a je a yaki abun nan dan dai mu zanna lafiya. To an kya. Yaushe za mu zanna lafiya? Mun rika fanishin. Kowa dan wane ne ta kama birki. Kaga a sake da lokacin da ake jangali da haraji nan Kano aka tashi aka ce an soke haraji, an soke jangali, aka ta ihu. Shi talaka bai san kashe shi aka yi ba. A to ba identity, ba ni da takardar haraji, ba ni da takardar jangali. In za ka ta asibiti ko ka aka yaran ka makaranta sai ka nuna. To yanzu kawai sai ce ni dan Najeriya ne sai wanda ya halbi sarkin Kano wallahi daga ni da shi baki na da nashi yace wannan wanda ya halbe ni ba dan Najeriya bane wallahi. To kaje an kai ga halbin sarki irin na Kano da am cikin bauta aka halbe shi za su ce ya mutu. Dubara da kawai ya kwanta haka aka kashe mai soji, aka kashe mai dogari da driver. What is this? What is this? How are we safe? Gwamna nawa aka sarakuna nawa aka adoptin shike na kudin da aka jeje na dawo daga Kaduna amma sai da aka bani escort gaba da baya. Why? Mu da kasan mu kuma ya cirari can yan iska su zo su sha kwaya. We can tackle them, we can fight them, we have the money. Why all this? Tsoron su muke sai mu zanna a kashe mu, a kwashe mu mata, gaban mu ake amfani da matan mu. It's not fair. So this is my answer. Wannan I have been fighting, kamar na ce ina district head nake nan na sarki nan daga Abuja aka zo aka yi nightin na aka bani wannan lambu grand patron na drug trafficking and